Mama an ba classic waziriya. Nan na waya kullun ba ci gaba da Allah kullun a kifar take karuwa. Allah cin da Allah gafara abin ne na ruwanka kai to. Ina ruwa da kullun muna zaune da kai ban ga yama ba. Assalamu alaikum. Ba siyasa. Yawwa dan saro idan Allah ya kenka nake so in danyi. Gaskiya ni ba zan je ba a gida an hana yake na. Bangare ke fati. Kai ina wannan yaron da ka aika? Ban ga nayi muku sallama ba ku amsa mun ba fa. Ban gane ba. Yanzu ina yaron muke tambaye ka. Ba nayi muku sallama kun ki amsa mun ba. Dan ba mu amsa sa ina yaron. Ina yaron. To kun ga ba barawon yara bane. Da Allah cika ni ma. Ina yaron. Ban ga gane ba. Wayyo Allah. Wait. Ban gane na tsaya ba to kai kaga yanzu ina yaron. Wallahi malamin da ya ban abun wallahi bai ban